lafiya. Tara, ashe kai mutum banza ne kai? Kara da ka maka. Gidan yarin nan fa dole sai ka je. Babu wani hotel a garin nan da bata san shi. Wai kare ni kake ko fallasa ni kazo kana yi a gaban mai shari'a? Ke nake kare yawo? Ni da wannan ima kama. Nan gurin da ina yi maka kama nan. Da gurin da lodin. Kai, stop there. Za ka danyi hakuri ka je prison ɗinka don huta? Waye. Magana dole ka bi, na fi ka tsiya. Aikin ma ni nake koya maka, kai baka ma san aikin ka ba, kuɗi na zaka ba. Kai balance na 10,012, anan da ake bada ko transfer da ke.